Tafi ka tashi. Malam da ka tashi daga nan. Wato kwanan gidan nawa shikenan yau ai ranar kwanan gidan na. Wani gida ce fa? Dalla gafara munafuka algunguma tashi daga nan. Kin yi wani shiru dama duk wani dan kauye in yazo an ce mana kai zuku to wallahi na fi karfin. Wallahi na fi karfin kin san durmun fiku. Munafuka da wani garin rashin mutunci kai kuma dan kare da kare abu na dan agola. Gidan mu barka ne ba za ka tashi gabar gidan mu ba dan karere. Amma mu ne manya ne a gidan mu. Wannan lissafin da ba naka bane karka shiga. Kai ba da mace ba ka ga da ake cin mutunci a gidan nan. Kai ni akwai lokacin da ba zai aure ni ibin kishiya kai ni gidan kishiya. Bai ga da ake lalata ba ni ba zan iya zama da kishiya. Kai dan malafar ubanka. Ni ba zan iya zama da kishiya ba za ka aure. Baba kana jin abin da yake faɗa a gidanka. Ni ba zan iya zama da kishiya ba. A ga da hiyansu dan ubansa fatanya zan so masa. Wannan ba zai iya wannan ba zai iya numa ba. Ku sake ku kame wa ƴata rashin kunya. Ita in ta isa gwanar ta tashi ta yi magana mana ko ba za ki tashi ba. Ina mace anan. Jimmala mace. Ayyan jimmala wace mace koyawa dan nan baya shikenan ne a rayuwar nan. Salamu Yau na gode da dubunu na gode da Allah ya kawo ka. Ina bacci kun hana. Ya ko hana ni baya kwana a gidana bara a daki na bara ka ya maka da wannan dususuwar matar da kauye wallahi. Dakata. Ka dakata. Ni ma ba ta ce uwa ta mutunci ba. Ni ma ba na ce uwa ta mutunci ba. Uwa ta mutunci ba. Kai wa Ya isa yanzu gidan nawa kenan ya zama kamar gidan bariki saboda iskanci kai ba a sa ka da kai ba. Ke yanzu kina matsayin mata ta jimmala haka zaki shigo ki tara min jama'a. Abin da yafi gidan bariki. Uwar gida yanzu ke zaman da muka da ke haka zaki bari ta ci miki mutunci ki tayi da mana. Ko dana wannan masifa na gaji da ita na rantsa da dare oke. Ina taho yarinya ta taho. Sannan ku yan kuwa ta bada ku daga nan ai gidan ba na ku wallahi ka ban kunya ka ban mamaki ba malam wai yanzu wannan kamar da ita su ne na abuja aka ga hoto ko wannan mata mazan ko ina da shi ake tafiya Allah ya yarda girman da ana isa abin Yanzu ni da gidana kenan ba ni da abin da zan yi. malam dan Allah ba da kai ake ba kakka ƙara cewa wannan mata maza ne mata maza ne Shiru yanzu. ya ji ban mamaki ta ba ni ta kawai kusu kun sha Zan ci mutunci. Zan ci mutunci ki wallahi tallahi. Zan bata miki rai. ya da ranar Allah ya sabili wallahi na gode ranar Allah ka wata kare Allah ya kawo ka malam wallahi ba ma da Allah wallahi sai ya shiga gida na ta ki shiga gida na ta ki shiga gida Uwar gidansa. And who can say